Magana ta domin Allah, lalacewa na bata kai ya hammace ta tsiye mijinta a gaba ta saka shi wai ka kira ta budurwarka ne ko ba budurwarka ba, kai kuma ka tambaye ni ke budurwata ne, ni ba budurwarka ba. Magana ta domin Allah, ni ba home of peace bane, ta harkan nan ni fa bani da haƙuri. Hajjaju, ina gaida ku uwayen gida, ina respecting naku, ina girmama ku. Allah ya kara muku lafiya da nisan kwana a gidan mazajen ku. Allah ya ba ku zaman lafiya mai daurewa. Kokari muke fa mu ga mun shigo. Sai da na sha layan bata, mu ne waya a toilet, mu ne waya a kitchen, mu ne waya a sauro, mu ne waya a mota, duk dan mu ga mun martaba ki, mun girmama ki. Ba mu yi wayan a gaban ki ba. Ana nan ana ta kokarin boye ne, na an sa wa suna na Garba ko Musa ko kuma mai gyaran fanka, amma duk da haka na yi hakuri. Nan ina tunanin na kai, amma na yi hakuri saboda baki girma. Amma a haka baki gano ni ba, a haka baki ga kokari na ba, baki ga bajinta na ba. Duk layan batan da na sha sai da kika yi kokari kika lalubo ni, wai ki tsiye shi a gaba. Budurwar ka ce ke kuma ba budurwata bane. Magana ta domin Allah, Hajjaji, bana daga cikin kungiyar da zan iya baki hakuri, na fi karfin ayi min tsiye. San mijin wata dai ban fi karfi ba, amma maganar tsiye na fi karfi, dan ba yadda za a yi mace yar uwata ta sa namiji a gaba ya tsiye ni kuma in baki amsa yadda kike so. Na yi kokarin martaba kin kasa ganewa. Hajjaju, ina ganin girman ki. Magana na a tsiye ni fa ba zai yi ba, saboda zan sa kiki kwana da ciwon zuciya. In an yi magana motsi kaɗan, ke ma mace ce za a yi miki. In na je na kwakulo mijin wayan mijin na gani a yi min. Haba da Allah, ba a san ku za a aure ku ne a aje ku a gida? Ta ko ina kun addabe mu? Da hakurin mu sai kun kure mu? Kai na raba ku. Tau. Ɗazu wani gaye yake tambaya ta, Aisha ke yar izala ce? Na ce masa yes, ni yar izala ce ka fada baya. Sai yake ce min to ya ake ansar izala? Sai ce masa ansar izala kuma, sai na yi dariya na ce ansar izala? Sai ce na ce to ita izala ba ansar ta ake yi kamar kalmar shahada ba, ita ba haka izala take ba. Ita izala ba zuwa kuma kake a faɗa maka wasu kalmomi ka faɗe su ba a ce ai ka shiga izala. Ita ba haka take ba. Ita izala ba ce mai sauki. Ga wanda ba san izala ba, bari mu faɗa muku mece ce izala. Ita izala abu na farko, duk abin da ka ji cewar wannan abin Allah da manzansa sun yi hani da shi, kuma kai ma kana hana kanka da shi, kana kokarin ka kare kanka da duk wannan abin da Allah ya haramta da manzansa, kai kana kokarin kana kyamatarsa, to wannan ita ce izala. Kana kyamata duk abin da Allah da Annabi suka yi hani da shi, kana kyamatarsa, to kai dan izala ne. Kana kyamatarsa, baka kuma yin sa, kana gudunsa. Sannan kuma duk wani abu da Allah da Annabi suka umarta da ayi, kana kokarin kana yi, ko da ba duka ba, kana iya kokarin ka, kana ganin zaka yi su kuma kana yin su din. Wannan ita ce izala. Amma ita ba zuwa ake an ishe ta kai. Tunda kuke a rayuwa, kun taba ganin wani malami dan izala da aka kai masa wani wai yace zai anshi izala, ya faɗa masa